To daga lissafin yadda take kaya kafin tafiya international duty, mun ga abubuwan kallo a wasannin League amma da gasar zakaru. Barcelona ta yi rashin nasara sau biyu a jere, sai ya kasance bayan dogon lokaci mai tsayi daga lissafin kungiyar. A tafiyar nasarar da suka yi a kakar da ta gabata, Real Madrid ta faɗi a gasar cin kofin La Liga. Sai dai idan muka dawo kofin zakarun nahiyar Turai, kungiyoyin da suke da nasara kaso 100 cikin 100 ba su da yawa daga lissafin 'yan saman teburin gasar kofin zakarun nahiyar Turai. Kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Arsenal ita kaɗai ce daga Premier wadda ta ci wasanninta guda biyu na farkon sabuwar kaka. Idan kun hada da kungiyar ƙwallon kafa ta Inter ku samun Bayern, a kungiyar ƙwallon kafan ta kamfani suna tafiya mai kyau. A Bundesliga suna ɗaya daga cikin kungiyoyin da ba a doki ba. Daga lissafin da zan yi nan gaba sai mu shiga wasannin League. Bari mu fara da gasar cin kofin Premier ku ji wani batu. Kungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da ba a doki ba, sai ya kasance bayan sun yi rashin nasara a hannun kungiyar ƙwallon kafa ta Everton da suka je bakunci gidansu, lissafin sai ya canja. Yanzu babu wata kungiya a gasar Premier da za a ce ba a doki ba. A gasar cin kofin La Liga haka batun yake. Sannan idan mun tsallaka gasar Serie A, kungiyar ƙwallon kafa ta Juventus da Atalanta su ne ba a doki. Idan mun tsallaka Ligue 1 wannan sai ya zama abin kallo. Har ma da kungiyar ƙwallon kafa ta PSG da za a yi tunanin ba a doki ba, zuwa wannan lokacin ya kasance Marseille ta doke ta. Idan kun tuna ranar da dan wasa Ousmane Dembele lashe kyautar Ballon d'Or, a wannan ranar sun doka su da kungiyar ƙwallon kafa ta Marseille. Haka zalika idan mun yi duba da Bundesliga sai mu ce kungiyoyi guda biyu ne kashar ba a doke su ba a gasar. Babu mamaki na san za ku iya cankowa. Ba haɗa min da kungiyar Siya Yadli Gurasu Borussia Dortmund kenan, sannan sai kusa kungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ɗin Harry Kane a wannan lokacin, wanda ya kasance cikin wasanni 8 in farko sun ci ƙwallo 30, daga lissafin wasanni na gaba ya kasance yanzu lissafin kwalakwalai 32. To ya makomar 'yan wasa bayan an tafi international duty abin kallo, sai ya kasance wasu sun samu ciwo ana yunkurin tafiya wasannin ƙasashe. Wasu sukan da za a doka domin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 wanda za a doka a ƙasashe uku: America, Canada da Mexico. Kada wani ya bata a lissafin. Daga lissafin yadda FIFA ta tsara haka za ana dokawa. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya bayan an dawo daga international duty. Wasu 'yan wasan tare sun fara dawowa daga tawagar kasar tasu. Irin su dan wasa Rodri ya kasance ya samu ciwo, Wilson shi ma an sanar ba zai bada gudunmawa a Spain ba. Daga can Portugal mun ga fitar dan wasa João Neves, sakamakon ciwo PSG ta sake samun wani raunin. Duk da akwai rauni amma sun doke kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abin 'yan teburin fadayin kana san za su magantu. Mun ga saukar dan wasa Cristiano Ronaldo babban dodo, sai ya kasance a daren jiya ya samu karramawa. An ba shi wata lambar yabo daga can ƙasa Portugal, da kalamansa idan mun duba burinsa shine ya za ya ƙara samar da wani kofin ya sake bada gudunmawa a tawagar ƙasar Portugal din ya kasance abin duba. Idan muka dawo Faransa za mu iya cewa mun ga saukar zaratan 'yan wasa William Saliba, Kylian Mbappe kusan sun yi anko. Jules Koundé mun rasa mai ke a jikin wandonsa, 'yan teburin fadayin ka sai suka ce kamar dauda ce. Wankan Eduardo Camavinga a wannan lokacin ya ja hankali, amma kada ku manta a Netherlands ma akwai abin duba. Su Van Dijk, Frimpong da Simon da suka sauka, su ma mun ga irin nasu wankan sai ya kasance domin bada gudunmawa a tawagar kasashen shi domin samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Wannan zai zama abin duba a wannan lokacin. To amma me ke faruwa sai ya kasance ana ta samun update akan rauni. Wasu 'yan wasan sun samu motsawa tsoka ko kuma gajiya, wasu gwiwarsu sai a ce sun samu raunin da ba su iya taka leda ba, domin ba kasar su gudunmawa. Wannan zai zama abin tambaya. Daga manyan kungiyoyi wasu ma ba a bar sun tafi ba, irin su dan wasa Jude Bellingham suna Real Madrid domin motsi. Wata majiya ma ta fito daga maka kan cewa mai horarwa Alonso zai samu lokaci da dan wasan domin nazartar kuzarinsa da kuma sanin makaman yaƙi, ta yadda zai samu musu da gurbi a cikin 11 farkon Real Madrid. To wa za a cire, Arda Güler ko kuma Franco Mastuantunu? Tambayar wasu a teburin fadayin ka Arda ba zai fita ba, sai dai Mastuantunu shi ya kasance ya samu gurbi a 'yan canji da su zo domin su bada gudunmawa. Haɗin Vinicius Junior, Mbappe da kuma Arda Güler wani hatsari ga kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya lissafin kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan an dawo daga international duty? Lamine Yamal, Rafinha, Fermin Lopez ana sa rai za su iya dawo cikin kungiyar kafin wasan su da Girona domin bada gudunmawa kuma su sake samun sabon shiri na tunkarar wasan El Clasico da za a doka tsakanin kungiyar ƙwallon kafan ta Barca da Real Madrid a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wannan ya zama abin kallo. Mun ga Rodrigo ya maganta akan wasan. Rodrigo ya ce ko ma ta yaya ne sai sun domin ya kasance sun yi ramu akan abubuwan da suka faru. Idan aka duba da kakar da ta gabata ko wasa ɗaya ba su doke Barcelona ba, wannan sai ya zama abin cece kuce a teburin fadayenka. Wa magoya bayan Barcelona sai suka sai sun ji daɗin kalaman. Zai kasance idan yayi alwashi abin zai fi bada citta, su hukunta su sai su tabbatar da cewa su ne Barcelona. A wannan lokacin Real Madrid na da ƙwarin musamman idan muka yi duba da irin rawar da ɗan wasa Mbappe ke takawa, haɗinsa da Arda Güler na ba 'yan Madrid citta. Ga Hudson da ya kasance ya baro Sifani ya dawo da motsin tsoka, ana cewa ya samu rauni amma ba serious bane ba, hakan ka iya bashi damar da zai doka wasan. El Clasico bana za ta ja hankali, na ɗaya da na biyu za su gwabza tazaran maki biyu, ba mamaki kafin wannan wasannin wata kungiyar ka faɗi. Idan ya kasance kafin El Clasico wata kungiyar tsakanin su guda biyu ta faɗi, abin zai rage radadin ya za ta kasance daga lissafin teburin gasar cin kofin La Liga. Amma in dai har ya kasance kowace kungiya daga cikin Real Madrid da Barcelona tana cin wasanta, zuwa wasan El Clasico zai yanke hukunci wane ne zai zauna a teburin gasar cin kofin La Liga,
Barcelona ko Real Madrid wannan ya zama abin kallo. Kawo yanzu dai tazaran maki biyu ne tsakanin kungiyoyin bayan Barcelona ta yi rashin nasara a hannun kungiyar kwallon kafa ta Sevilla, kuma ya kasance karo na farko Barcelona ta yi rashin nasara a gasar cin kofin La Liga daga lissafin wannan sabuwar kakan bayan Real Madrid an doke ta a Madrid derby, idan da za ku tuna da kwalakwalai guda 5. Abin kallo ranar da dan wasa Alvarez ya taka rawar ku gani, ya ci alwashi kafin wasan kuma sai ya kasance shi ya bada kwalakwalan nasara, wannan sai ya zama abin alfahari a teburin fadirayinka. Kungiyar kwallon kafa ta Barcelona da Elche su kaɗai ne ba doki a gasar cin kofin La Liga ba kafin a doka wasannin zagaye na 8 a gasar cin kofin La Liga. A wasa na 8 din sai ya kasance Sevilla ta doke Barcelona bayan shekaru masu tsayi, sai ya kasance karin farko. Sun samu kwallon farko Sevilla daga dan wasan Barcelona daga bugun penaltin kuskuren mai tsaron baya a Rojo. Wannan sai ya kasance abin kallo a teburin fadirayinka. Ya makomar Barcelona idan ya kasance ba a samar da gyara ba daga gurbin baya, tsakiya da kuma gaba idan ya kasance babu Yamal babu Rafinha, to Barcelona tana gaza yin komi a teburin fadirayinka. Bayanai ne suka fito rututu daga shi daraktan kungiyar kwallon kafan ta Barcelona akan gurabe guda 3 da suke bukatar gyara, amma fa sai dai ya maganti ya ce ba dole sai suna da striker nan ba tara ba, za su iya lashe manyan kofi kamar kofin zakarin nahiyar Turai. Ya bada misali da kungiyar kwallon kafa ta PSG, ya ce ma ga sanan sun ci Champions League ba tare da suna da natural number 9 ba, don haka Ferran Torres ka iya ba su gudunmawa ko da ba su kawo wani ba. Yan teburin fadirayinka sai suka ce ba su ji daɗin hakan ba. Wa'yan Barcelona fatan su shine a kawo wani sabon dan wasan da suka amince zai iya samun da kyakkyawan sauyin da za su samu nasarar da suke bukata, amma Deco ya ce ko babu nan ba tare za su ci kofi. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya, mu tsallaka Ingila mu koma wajen Amorim, mai horarwa na kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Abin kallo wata fiyarsa a wannan kakar dibi za a yi ba za a yi ba. Wayan Manchester United na da yakini idan aka ba mai horarwar damar ka iya samun da sabon sauyi, amma suna buƙatar rage taurin kai, canja philosophy sai ya kasance an samu daidaito daga lissafin kungiyar ta samu abin da take bukata. Wasu a teburin fadirayinka suna hango Manchester United babban nasara kafin karkare wannan kakar za ta iya samun gurbin shiga gurbi na 4 daga cikin kungiyoyin da su wakilci Ingila a kasar kofin zakarin nahiyar Turai, amma abin da kamar wuya idan ya kasance an taba haka, tafiyar za a yi ba za a yi ba dabo wa dan jariri abin kallo. Amma fa dillalin wasa shi ya san kuɗin jariri. Idan mun ɗauko batun Manchester United, dole Amorim yana buƙatar samar da sauyi ko kuma ya samar da plan B, domin ƙungiyoyi a gasar cin kofin Premier sun gano salansa da kuma yan dabarun da yake wajen doki abokan hamayya. Sai dai mamallakin kaso 25 Sir Jim Ratcliffe yana tare da shi, ya ce ko da Amorim ya kasance ya faɗi wasu wasansukan nan gaba ba su kore su ba, suna buƙatar su ci gaba da bashi dama domin ya ci gaba da taka leda mai kyau. Ai ta kungiyar kwallon kafan ta Manchester United da nasa salon sai ya kasance ya samu ƙwarin gwiwa da kuma tsaye daga bangaren sa, sai dai babu tabbacin idan ya ci gaba da faduwa za su kale sai ya kare wannan kakar, sai ya kasance ma an gano su suna da babban neman mai horo wanda zai mai gurbin sa. Har ma batun tsohon mai horowa na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Xavi aka hada ma da Southgate, tsohon mai horowa na tawagar kasar Ingila. Wasu wasanni nan da ake ta magantuwa a teburin fadirayinka, wasan Liverpool da Arsenal wanda za su doka nan gaba. Wanda ya kasance ya samu nasarar lashe wannan wasannin gaba kida zai tafi da gasar cin kofin Premier, wani kuskure na. Mu dan kula, wannan ba zai yanke hukuncin wane ne zai ci Premier ba, sai dai wane ne zai iya samun damar a juya a league ya kasance yana saman teburi, wa Liverpool ko kuma Arsenal. Kyakkyawar dama ga Arsenal. Idan muka yi duba da wasannin Liverpool sun fi zama mafi hatsari, wa Arsenal sai ya kasance a wancan kakar duk waɗannan ƙungiyoyin ta doke su. Zai kasance abin duba ne idan ya kasance sun sami tuntuɓe a wannan lokacin, amma wannan wasannin ba su yanke hukuncin wa zai lashe Premier ba, sai dai za su yanke hukuncin wace ƙungiya ce za ta ƙare a mataki na 1, yayin da zai kasance an juya idan an yi rabin wasanni ko kuma zuwa sabuwar shekarar da za mu shiga idan an gama bikin Kirsimeti. Wannan ya zama abin duba. Wa Arsenal sai ya kasance cikin waɗannan shekaru guda 3 da suka gabata a baya ta fi kowace ƙungiya haɗa yawan maki, har ma da wanda suka lashe Premier, amma a cikin shekaru guda 3 nan ko ɗaya bata samu damar lashewa ba. Guda 2 Manchester City, guda 1 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. A wannan lokacin idan Arsenal ya kasance ta yi wani abin ku zo mu gani, karan farko zai kasance an kafa tarihi a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arteta. Da ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal sai ya kasance sun yi sambarka, sai mun haɗe a teburin fadirayinka zan zo muku da wani batu.